Barka da Umar Sharif da wasu sababbin mawaƙi ne wanda Umar Sharif ya fara tashi tun daga shekarar 2011 har zuwa kayan da 2022. Muna fatan zai ci gaba da ta gaba 2025. Duk kuma masa birka shi ma sabon mawaƙi ne wanda ya fara tashi tun daga 2018 har zuwa kayan da 2022. Muna fatan zai ci gaba da ta gaba 2025. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, barkanku da zuwa tashar Rise ta Hausa TV. Tasha mafi shahara arewacin Najeriya da mafaɗin duniya baki ɗaya don yana barkan shigo ga wannan channel ɗin mai albarka. Muna mai roƙon ka daga taimaka ka danna min subscribe channel ki da kuma ta yadda kai ma aka ɗan samu sabbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Ta Rise ta Hausa TV ta ƙware wajen kawo muku labarai a cikin awa 24 ba tare da hauma ko sabon zuciya a ciki ba. Yau ma ta kawo muku wannan program ɗin ne a cikin wannan channel ɗin mai albarka. Kada abin da muke inatar da karewa har gobe idan yana farkon shigo ga wannan channel ɗin mai albarka. Muna mai roƙon ka da ka taimaka ka danna min subscribe insha Allah ki da kuma comment ta yadda kai ma ka taɓa samun sababbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Idan kuma ka riga ka shigo wannan channel ɗin mai albarka muna mai roƙon ka da ka taimaka ka danna min insha Allah ki da kuma comment yadda kai ma ka taɓa samun sababbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Ta da wasu ta wasu TV ta ƙware wajen kawo muku labarai a cikin awa 24 ba tare da hauma ko sabon zuciya a ciki ba. Kamar yadda kuka wannan jaruman a cikin wannan shirin na mai albarka, kamar yadda muka saka muku farkon wannan waƙar wannan farkon bidiyon na mai albarka. Don kun bibiye mu zuwa ƙarshen wannan bidiyon na mai albarka za ku samu wannan da daɗin waƙar kamar yadda muka samu ku ita. In kuka je Hamisu Bireka ɗore ko kuma Umar Sharif TV za ku samu wannan da daɗin waƙar ko Haska Hausa TV. Kai da abin da muke tunatar da kai idan har ka shigo wannan channel ta mai albarka har yau har gobe muna mai roƙon ka da ka taimaka ka danna mana subscribe insha Allah da kuma comment yadda kai ma ka daga samun sababbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Idan kuma ka riga ka shigo wannan channel ta mai albarka muna mai roƙon ka da ka taimaka ka danna mana like da kuma comment yadda kai ma ka ci gaba da samun sababbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Hamisu Bireka, Umar Sharif, Fiti Mumu Ban Bismillah. Espiano on the beat.